Bayan dawowar rikon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hannun babbansa Abu Dalib wato mahaifin Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yadda. Sai ya zamana Allah ya saukar da albarka a cikin gidan ta hanyar da dukkan ƙanta abinci muddin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu abincin zai wadaci kowa na gidan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan ƙaramin yaro aka san shi da kamun kai da mutunci da sanin ya kamata, gaskiya da riƙon amana. Abu Dalib yana yaban halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana faɗin bai taɓa ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana irin faɗace-faɗacen nan da yara kan yi. Bai kuma taɓa jin ƙarya ta fito daga bakinsa ko ya furta wata mummunan kalma. Ko da abinci aka zubo musu da shi da yara, bai taɓa gani yana wawaso ba. Asali ma, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nitse yake cin abincinsa kuma duk abin da ya samu komin ƙanƙantar abincin ya ishe shi. Saboda irin wannan halaye na farin jakada ya sa Abu Dalib ke ƙaunarsa fiye da 'ya'yan cikinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8 ya fara gwagwarmayar rayuwa don tallafa babbansa da ya kasance ba mai wadata ba ne. Inda yake kiwon dabbobi ana ba shi lada kamar yadda wasu masana tarihi suka shaida a cikin littattafansu daban-daban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 12 sai Abu Dalib ya shirya tafiya Sham kasuwanci. Dan suka tafi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda akan hanyar su ta tafiya suka haɗu da wani Bayahude da ake kira da Bahira. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.